Yes, yahya MATSU. DJ Sweet, bring the beat back. Lokaci ne ya zo dole na taka. Yahya MATSU ne dan mama, yahya MATSU ne dan mama. Lokaci na nake ci ni dai na zo. Maza ku taka, maza ku taka. In na shigo dole ku juya, in dai na zo dole ku taka. Yahya MATSU dan mama kai na shigo ni. Dan Allah ku gafara nan ga baba ya zo. Yahya MATSU ne dan kai haba. Yahya MATSU ina yinka. Jagado ne na zo jagado ne na zo ina zo ina ta haukar jaraba ta soyayya. Yarinya ta ce wai sai ni Yahya MATSU. Yan maza sun tsere domin na shigo dole su tsere. In ba ni ba soyayya, yarinya ta ce sai Yahya MATSU, sai Yahya MATSU. Yahya MATSU dan baiwa, Yahya MATSU dan baiwa. Allah ya baka baiwar rawa dole ka taka. In dai ka zo dole su juya domin kake boss domin kake kauce su ka ci gaban su sai ta Allah sai ta rabbana. Mama ta sa maka albarka kuma dole ka juya. Haba ina loki, haba ina loki yarinya ilgata. Dabba mai albarka, dabba mai hankali, dantsuwa ta Yahya MATSU. Ina nike gani nan na zo. Yan mata zo ku juya, haba ku zo ku juya domin ni Yahya MATSU. Inda na zo dole a taka. Kiɗa nake za na kashe shi. In ba ni babu kiɗa, kuma inda ni akwai kiɗa. Haba kiɗa ya san Yahya MATSU ne. To yan mata to ku biyo ni za ku ji daɗin duniya. Ni dai ba ni son wai kin iya kunu wai kin iya kunu in biki iya kunu ba ke dai babu soyayya, kuma ba ke ba Yahya MATSU. Yahya MATSU yace shi dai sai ta so kunu nike so to dan Allah rabata rakate achu. Yahya MATSU dan albarka. So daga fatar baki zuci ta kai masa ɗauki. Kaji na guje kalmar rake, kai na kira da saraki. Ganin ka da kan shiga shauki, ban maka sakin baki. Zaɓi na kai ne in sha kano. Sake ki ji daɗi na ƙudurce, ganki a gefe na amince. Kasantuwar mu a tare nasara ce, na riƙe ki da kyautar ayi mini ɓace. Shakuru manka na baka yarda, ni dai abuna saka da tsari.